أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallo da masu sauraro muna yi ma kowa da kowa fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A kamar yadda wannan tasha tamu muka saba kawo muku labaru wanda suka danganci ƙasashen namu na Afirka. Yanzu haka muna tafe muku da labarai ne wanda suka danganci ƙasashen namu dai ta Afirka wato Najeriya, Nijar, Mali, Burkina Faso da sauran dai ƙasashe na Afirka. A kamar yadda masu sauraro suka sani tun bayan juyin mulki da aka yi ma wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar wanda wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar General Abdurrahman Chani yake mulkan wannan ƙasa tamu. A tun lokacin ake ta samun hatsaniya iri-iri mabambanta da sauransu. Duk ba wani abu ake ma ba, ana ma ne wai sabida wai a dawo da mulki na dimokuraɗiyya wanda hakan tabbas ba zai yiwu a yanzu haka ba domin an ce ruwan da ya dake ka shi ne ruwa. Dalili kuwa shi ne mutanen ƙasa sun nuna ba sa son wannan mulki na dimokuraɗiyya. Hakan ne ya sa wa'innan sojoji masu albarka suka zo suka karɓi wannan ƙasa domin daidaita al'amura yanda ya kamata a cikin wannan ƙasa domin a daina zaluntar al'umma. To hakan ne ya sa sauran ƙasashe na Afirka kamar irin su Benin da kuma Najeriya wanda suke su ma duk maƙwabta ne da wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar wanda za a ce kusan dukansu kusan ɗan juma ne da ɗan jummai. Har gwamma ma Najeriya mutanen Nijar sun fi yawa a cikinta. To hakan ne ya sa ƙasar Benin suka haɗa baki da ƙasar Faransa duba da yanayin yanda ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar ta fatattaki ƙasar ta Faransa a cikin wannan ƙasa. Hakan ne ya sa wannan ƙasa ta Faransa ta yi ta zuwa maƙwabtan ƙasashen da ke kusa da mu tana neman haɗa kai da su domin ta ga ta zalunci wannan ƙasa kuma don ta dawo cikin wannan ƙasa ta ci gaba da mana mulkin mallaka. Wanda wannan sojawa namu masu albarka suka nuna hakan ba zai yiwu ba, ba kuma za ta saɓu ba. Wanda hakan ne ya sa aka shiga takun saƙa tsakanin Nijar da kuma Benin wanda sanin kowa ne cewa akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin Nijar da kuma Benin. Wanda hakan ne ya sa abubuwa da dama sun canza ma ƙasar ta Benin. Wanda kwatsam ana zaune sai ga shi yanzu ƙasar ta Benin ta zo ta ba ma ƙasar Nijar haƙuri tana so ta dawo ta ci gaba da hulɗa da ita. Ta nuna mata cewa tabbas ita fa ba ta tare da ƙasar ta Faransa kamar yadda ƙasar ta Nijar take zargin cewa ƙasar Benin tana tare da ƙasar Faransa kuma akwai sojoji na Faransa a cikin Benin wanda suke lallaɓowa suna shigowa ƙasar ta Nijar. Wanda wannan ƙasa ta Benin ta fito ta ƙaryata wannan zargi inda ta ce ta ba ma ƙasar Nijar dama da ta turo sojojinta su zo su yi iya bincikensu dangane da wannan al'amari domin ganin an dawo an ci gaba da hulɗa yanda ake yi kamar da. To hakan ne ya sa wannan sojawa namu suka amince za su shiga su je su yi bincike domin su tabbatar ma maganan da suka zo suka faɗa shin da gaske ne ko ba haka ba. A masu sauraro za mu so ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section domin mu gane cewa shin ku ma kuna da ra'ayin a dawo a ci gaba da wannan hulɗa kamar yadda aka saba ko ko a'a. Kafin mu rufe wannan shirin namu muna roƙonka da idan wannan shi ne farkon zuwanka wannan tasha
da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha tamu zai same ka kuma da ɗumi-ɗuminsa. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi, hakan yana yi mana daɗi. Kada dai a manta a yi mana liking da sharing zuwa ga sauran 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da shirye-shiryen da muke kawo muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.